Ana Abu Ubaida Sani. Wannan sabon aji ne da za mu fara na ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun samu tambayoyi da yawa, wasu ta kafafen asalin babban kafanmu na amsoshi.com, wasu kuma ta bakin jami'o'inmu wanda suke ko in ce ma'aikatanmu na amsoshi kan cewa suna buƙatan lakcoci dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa a sauƙaƙe inda za su gani su koya cikin sauƙi. Wannan ya sa muka ga wajibcin mu ware azuzuwa na musamman da za mu yi magana dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa domin amfanin musamman waɗanda suke nema. Yayin da ake magana akan ƙa'idojin rubutun Hausa, ya dace ne a fara tun daga kan tarihin rubutu a duniya, a gangaro kan tarihin rubutun Hausa, sannan kuma a yi magana akan duk abubuwan da suka shafi ƙa'idojin rubutu da alamomin rubutu. Amma saboda wannan jeri ne na azuzuwa na musamman, za mu yi su daki-daki. Yau za mu fara daga asalin ƙa'idojin rubutun Hausa ɗin, sannan za mu gayyato masana insha Allahu kafin mu ƙarƙare azuzuwanmu gaba ɗaya, inda za su yi mana magana akan tarihin rubutu a duniya da kuma tarihin rubutun Hausa da yadda aka samu sauye-sauye a gaɓoɓi daban-daban, a lokuta daban-daban, har aka samu lokacin da aka zo aka samu rubutun Hausa a yanda yake a yanzu. Ƙa'idojin da suke tafi da rubutun Hausa kenan a yau. Saboda haka a yau, kamar yadda na faɗa, za mu shiga cikin koyar da ƙa'idojin rubutu kai tsaye, rubutun Hausa kai tsaye, wanda kuma akwai manyan rukunoni guda uku idan ana maganan ƙa'idojin rubutun Hausa. Na farko shine abin da ake cewa ƙa'idojin raba rubutu. Na biyu kuwa shine ƙa'idojin haɗa rubutu. Na uku kuwa shine wanda ake kira alamomin rubutu. Ƙa'idojin raba rubutu, kamar yadda aka gani, shine wuraren da a doka ake so in mai rubutun Hausa ya zo ya haɗe kalmomin. Akwai lokacin da idan mai rubutu ya zo zai ji kaman ya dace ya haɗe su, amma kuma so ake yi a rabe su. A zahiri so ake a rabe, a wurin ba a haɗe ba. Ma'ana zai ji tamkar bakinsa ya furta kalma ne guda ɗaya, amma kuma a wurin, a dokar rubutu, kalmomi ne da za a rubuta su guda biyu ko guda uku. Wani lokaci akan samu a rubutun Hausa kaga har an rubuta kalmomi guda huɗu ma. Yayin da ka duba, shi yasa za ku ga akwai kundaye na bincike da yawa da aka yi wanda suka yi magana akan kurakuran rubutu da ake samu, tun daga kan rubuce-rubuce da ake sawa a allunan talla da waɗanda ake sakawa a jikin motoci da sauran ababen hawa da sauransu. Akan samu irin waɗannan kurakuran rubutu masu yawa. Kuma ɗaya daga cikin manyan kurakuran rubutun da ake samu shine saba ƙa'idojin raba rubutu, inda ake haɗewa alhali ya dace ne a raba. Sai kuma akwai ƙa'idojin haɗa rubutu. Waɗannan kuma su ne wuraren da ya dace a haɗa wasu kalmomi. A furucin baki, mutum zai iya jin tamkar yana furta kalmomi ne guda biyu ko sama da haka, amma a zahiri waɗannan kalmomin haɗe su ya dace a yi, a rubuta su a matsayin kalma ɗaya ba tare da tazara a tsakaninsu ba. Yayin da aka ce an saba wannan abu, to ya zama an karya ƙa'idan rubutu kenan. Na gaba, na uku, shine alamomin rubutu. Su waɗannan kuma su ne 'yan ɗigagga ko 'yan alamomi ko 'yan baka ko 'yan jaye-jaye ko 'yan jirge da ake yi. A taƙaice dai, alamomin rubutu, kamar yadda sunan ya nuna, alamomi ne da ake yi a cikin rubutu domin su taimaka wajen yin rubutu. A nan muna magana ne a rubutun Hausa, da haka don su taimaka wajen yin rubutun Hausa. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suka haɗu suka ba da ƙa'idojin rubutun Hausa. Kenan a taƙaice, in aka ce menene ƙa'idojin rubutun Hausa? Ƙa'idojin rubutun Hausa waɗansu dokoki ne waɗanda suke taimakawa yayin da idan an bi su, rubutu zai fito yanda ya kamata a bisa dokar da ta shafi dokar nahawu da kuma duk sauran dokoki da suka jibanci rubutu a cikin wannan harshen. Na haka kenan ƙa'idojin rubutun Hausa shine duk wasu ƙa'idoji da dokokin da ake bi, wanda yayin da in an bi su za a yi rubutu mai tsafta, mai kyau a cikin harshen nan. Daga cikin amfanin ƙa'idojin rubutu kuma suna da yawa, bin ƙa'idojin rubutu yayin da ake rubutu. Na farko shine za a fahimci rubutun yanda ya kamata. Na biyu shine za a samar da nau'in rubutu bai ɗaya. Bari in ɗan rubuta su daga cikin amfani. Ma'ana, amfanin
rubutu kenan, bin ƙa'idojin rubutu yayin da ake yin rubutun Hausa. Na farko na ce shine za a samu ƙa'ida da tsaftar rubutu, kowane rubutu za a yi shi cikin tsafta yayin da aka bi ƙa'idojin rubuta shi. Na biyu kuma za a samu nau'in rubutu na bai ɗaya. Idan aka ce ba a bin ƙa'idojin rubutu, kowa kenan zai rubuta Hausa yadda ya ga dama. Don haka idan aka ɗauki rubutun wane da rubutun wane za a gansu daban-daban, ba su zama iri ɗaya ba. Amma yayin da aka bi ƙa'idojin rubutu wanda aka zayyana ko aka ayyana, za a samu rubutu ne na Hausa bai ɗaya. Ko da mutane nawa ne suka yi rubutu, in dai har sun bi waɗannan dokoki da ƙa'idojin, idan aka ɗauki rubutunsu za a ga iri ɗaya suka yi wannan rubutu ɗin. Ma'ana kowane wurin rabawa sun raba, kowane wurin haɗawa sun haɗa, sannan duk wuraren da ya dace a saka alamomin rubutu sun saka alamomin rubutu. Wannan ya kai mu kan amfani na uku, shine samar da sauƙin karatu. Yayin da aka yi amfani da ƙa'idojin rubutu, za a samar da sauƙin karatu, musamman alamomin da kuka gani. Domin idan aka yi rubutu kara zube ba tare da an saka alamomin rubutu ba, idan muka zo za mu ga misalai yayin da muka zo tattauna alamomin rubutu. Amma duk wannan ina yi ne a matsayin shimfiɗa. Idan aka ce an yi rubutu ba tare da alamomi inda suka dace ba, ba a saka wurin da za a sha iska ba, a ɗan jinkirta, misali a waƙafi, sannan ba a saka wurin da za a aya ba, a wurin da za a dakata gaba ɗaya, zance ya ƙare, jimla ta kai ƙarshe. Shi yasa dama aka ce menene jimla. Ma'anar jimla ya danganta da fagen da ake nazarinta. In a ɓangaren ma'ana ne, semantics kenan, ko kuma a ɓangaren ginin jimla ne, syntax kenan da sauransu. Amma a takaice kenan, musamman idan a ɓangaren ginin jimla ne, za a ce jimla jerin kalmomi ne bisa ƙayyadadden tsari ɗauke da cikakkiyar ma'ana wajen isar da kammalallen sako. To an ji jerin kalmomi bisa ƙayyadadden tsari. Ƙayyadadden tsarin nan sun shafi yankin suna da yankin bayani da abubuwan da kalmomin da ke cikin su, ɗauke da cikakkiyar ma'ana ta cika kenan wajen isar da kammalallen sako. Daga sakon nan kuma ya kammala, kun ga ana buƙatan a saka aya. Don haka idan aka sa ayan nan za a ji sauƙin karatu. In aka samu sakin layi, in a ce sakin layin nan gaba ɗaya an yi shi ne kara zube ba tare da aya ko ɗaya ba, don haka mai karatu zai ta karatu ne rididididi, ya gaji kuma ba zai yi karatun yadda ya kamata ba. Haka kuma bayan aya, idan a ce jimlar ta tambaya ce, tunda muna da nau'ukan jimloli daban-daban, jimlar umarni, jimlar bayani, jimlar tambaya da sauransu, jimlar motsin rai. Idan jimlar ta tambaya ce, idan babu alama tambayan nan, wanda alama tambaya ɗaya ce daga cikin ƙa'idojin rubutu, kun ga kenan kai tsaye ba za a samu abin da ake bukata ba. A maimakon mutum ya karanta ta a matsayin tambaya, yana iya karanta ta a matsayin bayani ko umarni. Haka kuma idan jimlar motsin rai din ne, ya kamata a ga alamar motsin rai din nan da sauransu. Don haka a takaice kenan, sauƙin karatu yana ɗaya daga cikin amfanin bin ƙa'idojin rubutu yayin da ake yin rubutu. Sai na hudu, isar da saƙo. Mun kawo misali yayin da muke tattauna na uku, wato sauƙin karatu. Akwai saƙo, in ba a bi ƙa'idojin rubutu ba yayin da ake rubutun Hausa, akwai saƙonnin da ba za su fita ba, saboda jimlar za ta iya sauya ma'ana, ko kuma jimlar za ta iya sauya dalilin da yasa aka yi ta. Kamar yadda na faɗa, za a iya yin jimlar umarni a ɗauke ta a matsayin jimlar bayani, saboda ba a yi amfani da ƙa'idojin rubutun da ya dace a amfani da su ba. Za a iya yin jimlar tambaya, amma mai karatu ya karanta ta a matsayin ba jimlar tambaya ba, idan ba a yi amfani da alamomin rubutun da ya dace a yi da su ba. Sannan kuma jimla tana iya jirkicewa ta zama mai harshen damo yayin da ba a yi amfani da ƙa'idojin rubutu da ya dace a yi amfani da su ba. Idan muka zo tattaunawa gaba ɗaya, za a ga misali a kowane rukuni. Don haka a takaice, a wannan shimfiɗa mun fahimci cewa idan ana maganan ƙa'idojin rubutun Hausa, ƙa'idojin rubutun Hausa sun shafi duk wasu dokoki da ƙa'idoji da ake bi yayin da za a yi rubutun Hausa. Sannan kuma sun kunshi manyan abubuwa guda uku, wanda su ne ƙa'idojin raba rubutu, inda ya dace a raba, da ƙa'idojin haɗa rubutu, wuraren da ya dace a haɗa ko da mai karatu ya ji cewa kamar kalma biyu ya faɗa amma haɗawa ya dace, da kuma
alamomin rubutu, ma'ana alamomi da ya kamata a rika sakawa yayin rubutu domin mai karatu ya shaida, ya ja numfashi kenan, ya dan sarara ya ci gaba da karatu, ko kuma domin ya tsaya, ko kuma ya ji alamar tambaya ne, jimlar kenan ta tambaya ce, ko kuma a'a domin ya ɗauki asalin ma'anar ta jimlar. Idan ta motsin rai ne ya ji abin ya sosa masa ran, lalle abin na motsin ran ne, ko abu mai firgitarwa ko mai tsoratarwa ne. Duka waɗanda alamomin rubutu ne suke saka a yi haka, wanda a takaice kuma muka ce amfanin ya haɗa da tsaftar rubutu, da rubutu iri ɗaya, rubutu bai ɗaya kenan, da sauƙin karatu, da kuma isar da saƙo. Wannan shimfiɗa kenan a matsayin darasinmu na farko. Insha Allahu a darasinmu na biyu za mu fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya domin mu ga bayanan da ke cikin kowanne.